ina tare da Honorable Bashir Usman Gorau, sabon ɗan majalisar wakilai daga Sokoto, wanda za mu zanta da shi, inda sabbin 'yan majalisa ke wata gwagwarmayar ganin cewa sun ba da goyon baya wanda suke so ne zai zama kakakin majalisar wakilai ta 10 ta Najeriya, da kuma za a naɗa sabbin shugabannin ko za a zaɓe su a watan gobe. Honorable Bashir Gorau, faɗa mana, shin ku nawa ne ma a majalisar nan ne ko sabin nan? Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar da yanda muka ta ayyanawa a firarraki da dama da muka yi, mu dai sababbin 'yan majalisa a wannan majalisa ta 10 da za a yi mu 243, kuma wannan shi ya ba mu wata cikakkiyar dama wadda muna iya haɗa kanmu mu tabbatar da cewa mun yi shugabancin da zai ba mu ma'ana a majalisa ta 10. So gaskiya wannan shine matsayar mu, dukkaninmu babu bambancin jam'iyya, ko da kai dan APC ne, ko da kai dan PDP ne, ko dan Afga ko dan Labour, duka mun yi matsaya daya, kuma duka mitin da muke yi da zirga-zirga da muke duka muna yi ne a bai daya a baki daya. Amma honorable, faɗa mana, shin yawan ku ne yasa kuka ɗau wannan matakin, ko kuma kuna son kun hango ni dan takara ne da zai kare muradunku? To gaskiya duka biyu, yawan mu ya ba mu daman mu zo mu haɗa kanmu kuma tare da hango ɗan takarar da kuma zai kare muradunmu. Wannan tambayan taka duka biyu sun ba mu wannan damar, kuma sun ba mu wannan dalilan da ya sa muka shiga wannan gwagwarmaya. Na farko dai, yawan namu yana da matukar mahimmanci. Na biyu kuma dan takarar da ma kuma muka tsaya muka natsu daga cikin dukkanin 'yan takarar, wanda shine Honorable Muktar Aliyu Betara daga jihar Maiduguri, shine muka jihar Borno, shine muka gama gamsuwa da cewa ya shirya tsab domin kare muradun su sababbin 'yan majalisa a wannan majalisa ta 10, in Allah ya sa muna cikin masu. Korafin da ake game da shugabannin majalisar nan sukan iya zama 'yan amshin shatan gwamnati, kuma kasancewar jam'iyyar APC ke mulki gashi kuma ta sake dawowa. Shi Betara dan APC ne fa, ba kwa ku kai dan PDP ne, ba kwa shakkar kuka mara masa baya shi ma zai zama dan amshin shata? A'a, ai mun riga mun gama fahimtar Betara, kuma mun gama fahimtar cewa ba shi da wariya ko nunin launi tsakanin jam'iyyu ko makamancin haka. Ba abin da ya dame shi da ko kai dan APC ne, ko kai dan PDP ne, ko kai dan wata jam'iyya ne can daban, makawar dai kai dan majalisa ne, to shi haka yake hulɗarsa tun daga inda ya fito a majalisa ta 6 har inda ya kawo wannan majalisa da ake kokarin kafawa, ake kokarin rantsarsu a majalisa ta 10. Akwai wani abu da ya faru a majalisa ta 8, a majalisar dattawa musamman, inda ra'ayin shugaban kasa da jam'iyyar APC ma bai samu karbuwa sosai ba, domin tsohon shugaban majalisar Bukola Saraki ya wasu ne da 'yan PDP suka haɗu suka zaɓe shi, yayin da kuma ya sa mataimakinsa Ike Ekweremadu ɗan PDP ne. Shin me yasa ba za ma ku yi tunani ba ne, Bashir Gorau, ku sa wani daga bari ma mu fara da wannan, shin kuna tunanin ba za ku kara shi dan takarar naku da dan PDP ba? To gaskiya wannan duk ya ta'allaka da sakacin ita jam'iyyar APC, duk da tana da karancin rinjayi, bata samu cikakken rinjayen da take iya yin abin da take so ba, amma duk da haka ya ta'allaka da sakacinta na rashin saka 'yan takarkarin da mutane suka yi na'am da su, saboda mu kaga na daga cikin abin da muka gamsu cewa shi Betara gaskiya za mu yi aiki da shi, kuma aiki ba tare da nunin wariya ba ko na jam'iyya ko makamancin haka. So in ka duba ko su a majalisa ta sama, wato a Senate, ita ma za ka ga cewa suna da wannan problem, akwai wannan matsalan, akwai wannan dambarwa. To amma dai duka wannan mara 'yan PDP ko 'yan wasu jam'iyyu a matsayin mataimaka duk zai ta'allaka ne daga rashin haɗin kan su 'yan jam'iyyar APC. In haka ne ma, Bashir Gorau, me yasa ma ba ku yi tunanin kawai ɗaya daga sabbin 'yan majalisa, tun da Betara ya daɗe a majalisa, ku yi tunanin wani daga cikin ku, tun da kuna da rinjaye, kawai ku mara masa baya ya zama kakaki? To ka san dukkanin shugabancin duniya akan gwamaya shi ne da tsofaffi da kuma matasa. To mun yarda cewa mu matasa ne da ya kamata mu fara koyon wani abin da bamu sani ba.
aikin majalisa yanzu mun fara koyon aiki, mun fara wato retreat induction kenan, wanda shine ake ba mutane ake fara bude musu kwakwalwa da abin da ya shafi aikin majalisa. To in mun shiga ma ba mu san wani ayyukan daban-daban wanda na ciki ne ba mu san su ba sai mun shiga. To idan mun yi katsalandan mun ce mun je za mu yi takarar shugabanci gaba daya, to ina ganin hakan bai kamata ba, kuma wasu za su iya mana Allah wadai. To ai akwai matsalar, shi yasa ma ake cewa bari ma wannan tambayar mana, ya za ku haɗa kai ku yaƙi matsalar amshin shata a majalisar nan taku? Ai wannan majalisa ta ko'ina, da ita majalisar dattawan da ita majalisar matasa, wannan karo gaskiya bana tunanin za a samu wannan matsala ta amshin shata. Kamar yadda na faɗa a baya, zan ƙara nanatawa, saboda ita APC tana da wannan ƙarancin 'yan majalisun na dattijai da 'yan majalisun na matasa, wayanda ɗaya za su tabbata mata abin da duk take son su tabbata mata. Misali kuwa anan shine mu a majalisar matasa, ma'ana House of Representative, mu mun fi su yawa. To kaga tunda mun fi su yawa, bayan da za su iya yin abin da suka son cewa shi abin da suke so ya kasance. Wai kar a zo daga abu Bola Tinubu ya turo sai a ce haka ne yes komai kawai ta tafiya. Inda ake zargin wannan majalisar ta tara kenan ta zama tuwo na mai na komai kawai fadar shugaban kasa ce da kawo kawai shi kenan abun sai ya wuce. Wannan shi muke kokarin mu dakatar, kuma na daga cikin kudurukan mu na sababbin 'yan majalisu mu tabbata cewa damar da ya kamata 'yan Najeriya su ga cewa matasa sun shigo a majalisa kuma an samu sauye-sauye da canje-canje, wannan na daga cikin kudurukan mu. To yana tabbata maka Nasir, gaskiya yana da matukar wahala majalisa ta 10, tun daga majalisar dattijai har majalisa ta matasa, a samu irin wannan amshin shatan, yana da matukar wahala. A ƙarshe, Bashir Gorau, menene abu ɗaya ko biyu da 'yan mazaɓarka za su yi tunanin wakilcinka zai iya sama musu? Gaskiya suna da matukar bukata na ganin cewa an samu misali ma dai hanyoyin more rayuwa, saboda ni mutane na manoma ne, kuma ba abin da suke nema daga gwamnati da wuce wannan hanyoyin fitar da kayan gonansu. To ban ga yankinka ba matsalar tsaro ne? Matsalar tsaro tana cikin abin da muka sa a gaba, duk da wannan kuma ka san babban al'amari ne, amma dai duk sadda abin ya taso gaskiya yana cikin ranmu kuma yana cikin kashin zuciyarmu. Honorable Bashir Usman Gorau, mun gode kwarai, sai mun ga insha Allah yadda kamun ludayin mulkin ku zai kasance. Mun ma muna godiya kwarai da gaske. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi.